Yaya? Na samu sun je wurin za su je wurin boka na gurin zai ashe. Tabbas babu wani mahaluki da ya isa ya kashe boka na gurin kuɗi ba mu ba. Domin kuwa mutuwarsa a hannunmu take, kar ka manta da abin da ya mai iyayen. Don haka dole ne mu yi gaggawa zuwa mu tare su. Dole a cikinsu babu wanda zai sha, dole su mutu. Domin su ne sanadiyan mutuwan iyayenmu. Kai kuwa. Ƙwarai kuwa dole su mutu, dukansu ba wanda za mu bari gare. Daga yaransu har manyansu, ƙwarai kuwa. An dinga shiga bala'i kenan. A wannan ƙasan ba zaman lafiya. Haka yi kiwa ne. Ni kwana ta. Su ajini yake zuciya kin shige tallafin so da ƙaunar ki nake nema. Zuciya ba ƙashi na gaza hakuri. Mu gangara zuwa wurin shi, je mu same shi, zai sha. Ga wani mara kunya can. Dakata. Sannu baba, da Allah ma dan tambaya ne. Yana gidan malam burin kuɗi. Ku ko yara me zai sa ku tambayi gidan malam burin kuɗi bayan kun san wannan mutumin asalimi ne? Da yawa kafin ku ya gagara kowa a garin nan. Don haka ina mai baku shawara kada ku je ku kusance shi. Dakata baba. Ba ruwanmu da muguntansa ko wani abu nasa. Yanda muka fito nan dole ne mun ɗaukansa. Saboda wannan mutumin sanadiyar mutuwan iyayenmu. Ba abin da muke so mu ji daga bakinka ba kenan. Ba ruwanmu da tsarfin tsafinsa ko wani abu nasa. Kai ma tsoho ne, muna ganin kai malam ka ci albarkacin wannan shi yasa za mu kyale ka. Amma da sai kai ma ta shafe ka. Kawai mu ka nuna mana gidansa. To shi kenan. Ku bi gangaren dama gami da gabashin area wannan nahiya za ku ga gidansa daga can gaba. Ku gangara. Kai. Yara ba ku san ban ni ne nan boka na burin kuɗu na gagara uban kowa ni ne zan ci karami zan ci yaro domin na mallaka abin da ba kowa yake da shi ba a wannan duniya ha ha kuma sai na ga ƙarshen ku.